ga sakon magun ma'abuta sauraro gare ka ne da na hayaki har da na mara na da abin cewa ba da guri ne ma isa na hayaki ne yake ta bayani da bare kan waka dana kuna mada bare gada isa a yage ne da na madawa ina kuke mun zo da sarrafa ga masoya ne kada isa a yage ne da na madawa ina kuke mun zo da sarrafa ga masoya ne kada isa a yage ne da na madawa ina kuke mun zo da sarrafa ga masoya na farko zani sanya mai sama sarkina idan ne haka ban da kuskure masoyana ka kara salati kalin kai saga manzona ka sa ahalai har sa hausa su masarana ni gane bashir na ko zo bana da bogona gare ka na zo ya ila wa shara hawayina manzo ne magun ka shugaba iyami da ko in ta ci gaba bashir mana wa wazar kuce a hannuna dama ba a zama gwani a dare daya kowa ka ji yawa na faɗi ya sha wuya tilas sai an biyo dare a ga safiya to sai an sanya hankuri sai an jure wajen gida ba a biye sanni ba gaugawa kana bawa wata rana sai ka zamo sarki ka ɗanɗana farar bukar mu dama abokaina ina kuke ne yamu abokan tafiya shirin miya take ne yanzu na magana ta kan masoya ne na isa da ayayi har na madawa akwai maganar ni ga godiya ta abun kuma soya maza da mata na baitin wakar kuma biya ta na bisi Yusuf bire ka ne ni